Jama'a ga kalan wiwi. Kalan wiwi. Musa ili bandira be ma ko garwe fellere de. Ni don me wonu se di ko moy fu wada mun dal fellere de. Ko me fu wada mun dal fellere de kam mami. Idan ka ga abba tallu ce yawa Husaini. O ban mo. Bai kam. Bana son wawa wallahi. Bana son wawa. Boss ban lure in ta su. Ruwa barin ta yaki. Wannan nono yana musamman. Wallahi.